Murna Hausa Top TV tasha al'umma, muna roƙonka idan wannan ce shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan sai ka zo ka taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne za ka dinga samun labarai zafafa da ɗumɗumin su da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro, Hajiya Nafisa ta ce tunda Umar Hashim ya sake kira ta da wannan sunan na Jani Talau, ta ce sai ta nuna mai cewa ita jan danko ce. Mai sauraro, gyara zama domin jin cikakken wannan sharhin, amma kafin nan dan Allah idan wannan ce shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan sai ka zo ka taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan kuma idan bidiyon mu ya yi ma kyau, muna roƙonka da ka danna mana alamar lakin. Mun gode. Ga cikakken sharhin namu. Mai sauraro, idan baka manta ba, Umar Hashim ya kirawo Hajiya Nafisa da wata kalma mummuna, inda ta ji haushin wannan kalmar da ya furta mata, inda ya ce wai ita Jani Talau ce, inda ta fito ta tambayi ma'aikatan nan me ake nufi da Jani Talau. Aka fito aka fassara mata abin da ake nufi da Jani Talau. To ita dai yanzu Hajiya Nafisa ta ce tana so ta ga bayan Umar Hashim, amma kafin ta ga bayansa sai ta ƙona mai rai. Ya ce ya ƙona mata rai ta kwana 2 ba ta yi bacci ba. Shi ma haka take so ta ƙona mai rai, sai kwana 2 bai bacci ba. Ya tafi da bacci har kabarinsa, wata kwam tana nufi lokacin da za ta kashe shi ya tafi da bacci cikin kabarinsa. Baccin da bai yi ba na kwana 2 ya je kabarinsa sai ya rama shi a can. Ta ce kuncin da ya sa mata, ita ma dole sai ta tusa mai wannan kuncin da ya sa mata. Mai sauraro, idan baka manta ba, sabon ma'aji ne ya ce zai kashe Umar Hashim, inda Hajiya Nafisa ta ce za ta ba shi rabin rayuwarta. A yanzu haka dai ta mallaka mai cewa ya kashe mata Umar Hashim, amma shi ma sabon ma'ajin ya ce kafin ya kashe Umar Hashim sai ya kunyata shi a gaban al'umma, wato kuma a gaban ma'aikatan nan. Inda ya ce sai ya soke tsarin nan da Umar Hashim ya kawo a wannan sabuwar ma'aikatar, wato kuma tsarin da ya ce zai kawo a wannan ma'aikatar na haɗe asusanni guri ɗaya. Ya ce sai ya rushe wannan tsarin wanda ya kawo. Mai sauraro, idan baka manta ba, sabon ma'aji ɗin nan dai Hajiya Sara tana goya mai baya akan abin da yake yi. Ita ce ma take ɗaure mai gindi duk abin da yake yi a wannan sabuwar ma'aikatar ya ci gaba da yi, domin kuwa har da ita ake sata kuɗi a wannan ma'aikatar. Duda ta kasance matar Matawalle, wato kuma matar mai kamfanin Matawalle, amma ba za ta yi tsakani ga Allah ba a wannan ma'aikatar ta Matawalle. Ita ma sai dai ta zo ta ringa sata kuɗi a wannan ma'aikatar ta Matawalle. A ɗaya ɓangaren kuma na MD ya ce wannan sunan da Umar Hashim ya kira ta shine daidai da sunanta, domin kuwa ta cancanta a ce mata Jani Talau, domin ya ce ko shi ma ya faɗi wannan sunan na Jani Talau, domin ya ce bai taɓa ji ya tsani Hajiya Nafisa ba irin yau, tunda har ta ce za ta bawa wani rabin rayuwarta bayan alkawarin da suka yi da ita na cewa za ta aure MD, za ta aure shi, amma yanzu ta zo ta ce za ta bawa wani rabin rayuwarta. MD dai wannan abin da Hajiya Nafisa ta mai kwata-kwata bai ji daɗi ba, inda shi dai ya fi so ya auri Hajiya Nafisa. A wani ɓangaren kuma, sabon ma'aji ya kawo wa wani ma'aikaci takarda inda yake ce mai a ofisoshi 15 da suke da su a wannan ma'aikatar ya siya musu ko guda 10 ne, inda ma'aikacin nan ya ɗau alkawari na cewa waɗannan ofisoshin da suke da su guda 15 ko guda 10 ne sai sun biyo su a baya, domin maganar da suka gaya musu su yadda da ita na soke wannan tsarin da Umar Hashim ya kawo.
Idan ba ku manta ba, sabon ma'aji ya kawo wata sabuwar ma'aikaciya inda ya ce mata ta sa a ranta cewa ba kamfani za ta yi wa aiki ba, shi za ta yi wa aiki, domin kuwa ko a baya ta san cewa shi take wa aiki ba kamfani take wa aiki ba, inda ta furta da bakinta take cewa ai shi ma ya san cewa ko a kamfanin zumar da suka yi aiki cewa ai shi ita yarinyarsa ce, domin ba kamfani take wa aiki ba shi take wa aiki. Shikenan sai ya ce mata to ta tabbatar da ta shiga zuciyar Hajiya Nafisa, wato kam ta zama na hannun damanta domin duk sirrikanta ta sani na zuciyarta. Haka kuwa ma'aikaciyar nan ta karbi shawarar sabon ma'aji, domin kuwa za ta yi aiki, ta ce za ta tabbatar da cewa ya yi nasara akan wannan al'amarin da ya matso. A ɓangaren Umar Hashim kuma, wata ta ba shi shawarar cewa ya gaya wa Matawalle abin da ke faruwa a wannan babban ma'aikatar, inda Umar Hashim ya ce idan ya haka auren Hajiya Sara zai mutu, sannan kuma zai yi sanadiyar korar wasu ma'aikatan da yawa domin ya lalata musu hanyar samun abincinsu. Sai ya ce ba zai yi haka ba, domin idan ya haka bai zai musu adalci ba. Ya ce shi dai zai yi iya abin da zai yi domin ya ga sun nutsu sun daina sata a wannan ma'aikatar, domin kuwa satar da suke ba ta da amfani. Shi dai Umar Hashim ya rike dukiyar Matawalle amana kamar yace idan dukiyarsa ce haka zai rike ta, domin kuwa baya so ya ga kuɗi ya fita daga ma'aikatar nan ba tare da wani babban dalili ba, domin kuwa ya fuskanci Hajiya Nafisa da Hajiya Sara su ɓarayi ne a wannan ma'aikatar, domin kawai kuɗi suke zara iya adadin san ransu, ba aiki suke ba na musamman, domin kuwa kuɗin da suke ɗauka su suka san yadda suke yi da su, domin Matawalle baya gane yadda suke ɗaukan kuɗi a ma'aikatan nan, kawai zara suke yi. Umar Hashim dai ya ɗaukar wa Matawalle alkawarin zai rike mai wannan ma'aikatar da amana kamar yadda zai rike ma'aikatan nan tashi, domin kuwa hakan ne yasa Matawalle yake son Umar Hashim a cikin zuciyarsa. Mai sauraro idan baka manta ba, tun farko dama Umar Hashim da gaskiyarsa ya shigo wannan babban ma'aikatar, domin kuwa shi baya so ya ga ana cin amana a wannan ma'aikatar. Duk da haka dai Matawalle ya rike shi da amana, domin kuwa ya tabbatar da cewa shi ma zai rike mai amanar dukiyarsa, ba zai bari ta salwanta ba. Inda Umar Hashim kuma shi ma ya rike wa Matawalle amanan ma'aikatan nan, domin zai tafar da ita step by step domin dukiyar Matawallen nan ta ƙara ɗaukaka, kamfanin sama ya ƙara ɗaukaka a duniya. Mai sauraro, wai me ma ya kawo wannan cece-kucen da suke yi tsakanin Hajiya Nafisa da Umar Hashim? Mai sauraro idan baka manta ba, a can baya ita Hajiya Nafisa tana da girman kai ga isa, domin tana tunanin cewa babanta yana da kuɗi sai abin da ta ga dama za ta yi a wannan ma'aikatar. Shi kuma Umar Hashim baya son wanda zai taka shi har ya murje shi, idan kuma mutum ba akan gaskiyarsa yake ba zai taɓa haɗa alaƙa da shi ba, domin ba shi da amana da gaskiya da riƙon amana. Ita kuma Hajiya Nafisa, mai sauraro kasancewa a kamfanin nan tana ji da kanta, domin kuwa duk wanda ya zo sai ya gaisar da ita, ya durƙusa har ƙasa. Shi kuma Umar Hashim ya ce ba zai iya wannan abun ba, domin kuwa ba ita aka kawo wa aiki ba, shi kamfani kawai zai wa aiki ba wani ba. Haka dai suka yi ta ja'in ja tsakaninsu da Umar Hashim da Hajiya Sara, har ya kawo wannan babban ma'aikatar. Har Umar Hashim ya zo wannan babban ma'aikatar baya so Hajiya Nafisa ta ringa sarrafa shi yacce ta ga dama, domin kuwa shi baya son irin wannan halin na Hajiya Nafisa. Domin shi yasa Umar Hashim
yake kiranta da wannan sunan na jani talo, ma'ana duk inda aka ja ta nan take yi. Domin kuwa Hajiya Sara ita ma tana ɗaure mata gindi akan abin da take yi a wannan kamfanin, domin ita ce take ƙara ziga ta, take ƙara hatsila ta domin ta ci gaba da abin da take yi. Ita ma Hajiya Sara tana so ta ga bayan Umar Hashim, domin kuwa shi ne yake tare musu hanyar cuwacuwarsu na wannan kamfanin gabaki ɗaya. Shi dai burin Hajiya Sara da burin Hajiya Nafisa bai wuce su ga bayan Umar Hashim ba, domin kuwa ya takura musu a wannan ma'aikatar. Mai sauraro, kana tunanin cewa za su yi nasara akan ganin bayan Umar Hashim kuwa? Domin kuwa kasan Umar Hashim ya riƙe salatin annabi, ya riƙe salatinsa, domin kuwa har wa'azi yake kama su a wannan ma'aikatar ya ringa musu, saboda su ji tsoron Allah, amma da ke zuciyarsu ba a tsarkake take ba. Sun dawwama a cikin jahilci, suka ƙi fuskantar Umar Hashim akan abin da ya zo da shi. Su dai burinsu kawai a ba su kuɗi a wannan ma'aikatar ko kuma su sace-sace. Shi kuma MD shi ma dai wannan dai bai goyi bayan Umar Hashim ba akan wannan kafa asusannin da ake so a yi a wannan babban ma'aikatar, domin kuwa shi dai a tunaninsa da kuma burinsa shi dai ya fi so ya samu Hajiya Nafisa, wato kuma yana so ya auri Hajiya Nafisa. Ita kuma Hajiya Nafisa ba son sa take ba. A yanzu dai haka a wannan babban ma'aikatar Matawalle yana gab da dawowa, domin kuwa ya kusan dawowa daga tafiyar da ya yi. Zai zo ya ga artaban da ake a wannan ma'aikatar, domin suna so su ga bayan Umar Hashim. Kana tunanin cewa Matawalle zai bari a ga bayan Umar Hashim kuwa, bayan ya san cewa Umar Hashim ya rike mai gaskiya da amana a wannan ma'aikatar tashi? Domin kuwa ribar da yake samu a da baya samunta a yanzu don zuwan Umar Hashim, domin kuwa kafin Umar Hashim ya zo kuɗin da yake samu a yanzu baya samu kamar da. Don haka shi yasa Umar Hashim yake samun soyayya a gun Matawalle, domin gaskiyarsa da riƙon amanarsa. Haka dai mai sauraro, zuwan Umar Hashim wannan ma'aikatar ya sa ran Matawalle ya yi daɗi, ya ji farin ciki, domin kuwa dukiyar da yake samu a wannan ma'aikatar baya samunta a da. Inda Hajiya Nafisa ta kasance 'yar Matawalle ce, amma duk da 'yarsa ce, ita da ya kamata ta tsaya ta kula da dukiyar babanta, ba ita ce take tsayawa ta kula da dukiyar nan ba, wani bare ne yake zuwa ya kula da ita. To kaga mai sauraro, a irin wannan abun bai kamata ba a ce yarka ba ita ce za ta kula da dukiyarka ba, sai dai wani can daban ne ya zo ya rike ma dukiyarka amana ba yarka ba. To dai irin wannan abin dai yana faruwa a duniya, domin sai ka ga cewa wani ya zo ya rike ma dukiyarka amana kamar yadda yarka ba ta rike ma dukiyar nan amana ba. Gashi nan muna gani ma a wannan fim ɗin na Izzar, domin kuwa kun ga cewa Hajiya Nafisa ba ta tsaya ta rike wa Matawalle dukiyarsa amana ba. Umar Hashim ne ya tsaya yake rike mai amana a wannan dukiyar. Ita kuma Hajiya Nafisa tana jin haushi yace babanta yake karama Umar Hashim, domin kuwa ita ba ta so ta ga ana karama shi. Idan baka manta ba mai sauraro, har gidansu ya zo za a bashi kyauta, ta ɗebi ruwan wankanta da ruwan bayi ta watsa mai aka, inda Umar Hashim ya ji haushin wannan al'amarin da ke faruwa, amma haka ya mata shiru ya rabu da ita. Haka ya ajiye wannan mukullin motar da kuma sauran abin da Matawalle bashi, ya fita daga gidan nan a fusace, ransa ɓace, domin abin da Hajiya Nafisa ta mai bai ji daɗi ba. Tun farkon dai wannan shirin haka aka yi ta artabu da Umar Hashim da Hajiya Nafisa,
domin jininsu bai zo ɗaya ba. Shi Umar Hashim gaskiya ya rike a zuciyarsa, ita kuma kwata-kwata bata rike gaskiya a cikin al'amuranta ba, face cin amana da wasu abubuwan. Ga titi da kai na cewa ita 'yar gidan masu kuɗi ce, har wani gori take wa Umar Hashim. Shi kuma saboda ya san jahila ce ba ta da hankali, baya damuwa sosai, amma idan shi ne ya mata wani abin, nan da nan sai ka ga ranta a ɓace, tana cewa ranta ya ɓaci, dole sai ta rama abin da Umar Hashim ya mata. Shi dai wannan fim ɗin na Izzar so mai sauraro, kasancewa faɗakarwa ake da nishaɗantarwa, domin kuwa yana wayarwa da mutane kai abin da ke faruwa a ƙasashen nan na duniya, domin wannan labarin yayi kuma ya ba da ma'ana. Domin kuwa ba wani series da ake yayinsa a wannan ƙasa tamu face Izzar so. Shi ana kallonsa sosai saboda ma'anarsa, domin haka yasa mutane suke tsayawa saurari wannan fim ɗin na Izzar so, inda ake ci gaba da ɗaukan fim ɗin Izzar so. Har yanzu ana jiran a ga yacce za ta ƙare tsakanin Umar Hashim da Hajiya Nafisa. Mai sauraro kasancewa dai Umar Hashim ne dai zai yi nasara a wannan ma'aikatar, domin kuwa shi ne ya rike gaskiya da riƙon amana, kuma ya rike wa Matawalle gaskiya a wannan al'amarin da ke faruwa a wannan ma'aikatar, domin cin kuɗin da ake yi yayyawa a wannan ma'aikatar. Ita dai Hajiya Nafisa tana takama da kyanta da kuma kuɗin da babanta yake da shi, wato kwan Matawalle, shi yasa take taka abin da ta ga dama a wannan ma'aikatar, domin kuwa tana tsammanin cewa ai ma'aikatar babanta ce, duk abin da ta ga dama shi za ta yi a wannan ma'aikatar. To kaga dan haka mai sauraro, tana ganin cewa ita 'yar gidan Matawalle ce, dole ta yi abin da ta ga dama a wannan ma'aikatar. Dole ma'aikata ta ɓaci, da ba dan an samu irin su Umar Hashim a wannan ma'aikatar ba, da tuni ma'aikatar nan ta daɗe da rushewa, domin dukansu burinsu kawai su ci kuɗi a wannan ma'aikatar. Ita ma Hajiya Sara, matar Matawalle, ba ta da wani buri face ta ci wannan kuɗin na Matawalle, domin kuwa ta ce za ta iya ganin bayan Matawalle a inda akan kuɗi ne, tana nufi za ta iya rabuwa da Matawalle domin akan kuɗin nan. Duka mai sauraro ka san cewa ba kuɗinsu bane ba, kawai suna aiki a wannan ma'aikatar ne, amma sai su ringa zarar kuɗi ba tare da sanin me wannan kamfanin ba. To kaga dole Allah ya tambaye su. A yanzu dai haka shi Matawalle bai san me ke faruwa a wannan ma'aikatar tashi ba, domin tafiyar da ya tafi ya bar ma'aikatarsa tana zaune lafiya. Yanzu haka dai zai dawo ya ga wannan ma'aikatar ta hargitse, domin kuwa su burinsu kawai su ga bayan Umar Hashim, domin hana su zarar kuɗin da yi a wannan ma'aikatar ta Matawalle. Tsarin da Umar Hashim ya kawo a wannan ma'aikatar, na san cewa idan Matawalle ya dawo zai goyi bayan Umar Hashim 100%, domin kuwa ya san cewa tsarin da Umar Hashim zai kawo ba zai taɓa cutar da ma'aikatarsa ba, don haka shi yasa zai ba shi umarni ya buɗe ya ci gaba da wannan aiwatar da abin da yake yi, ya haɗe asusannai guri ɗaya, domin sace-sacen da ake yi a kamfanin nan yayyawa, ba ƙaramar sace-sace ake yi ba. Mai sauraro, ka ji dai irin sharhin da muke kawowa, za mu ringa kawo muku irin wannan sharhin ne a duk sati, da zarar an yi wani abu a cikin shirin Izzar so. Nan muka kawo ƙarshen rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe domin jin cikakken sharhi na Izzar so da kuma sauran wasu shirye-shiryen da za mu ringa kawowa a wannan tasha tamu mai albarka.
mun gode. Domin samun zafafan shirye-shiryenmu ka dangwala mana alamar subscribing, sannan sai ka zo ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan kuma ka danna wa bidiyonmu lakin idan ya ma, sannan kuma ka yi mana comment a ƙasan bidiyon nan domin jin ta bakinka me za ka ce akan wannan hargitsin da yake faruwa a masana'antar nan ta Matawalle. Mun gode da sauraron tashar nan tamu mai albarka.